saurari yadda kamar da su a shari'a ka juya duk hujjoji na gaban karatu a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan mun gobe yanki wannan da tare da ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ba za ka ba umarni ba don kai ba lauya na bane kai ba kai ka ban yi magana kai ba lauya na bane idan ce kai magana a tashi kai magana wanda aka kama da laifi ba wata mukabala ne abin da tambaya har ga an kama shi da laifi ko ta ce dan me ba za a yi maka hukunci da aka tare da ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kai kada wani ya damu a kan tafiya ta na ba mu mutane hakuri su sani cewa su samu damuwa kan tafiya ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun zan yi mutuwa ta girma su sani dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai mun sassauci ba na roƙon ka ba na neman sa kuma Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na ƙarshe